gaskiya tsakaninka da Allah, Allah ya fi maka uwarka, ya fi maka ubanka, ya fi maka ƴan uwanka, ya fi maka danginka, ya fi maka kowa. Ka faɗi gaskiya ya fi maka rayuwarka ma shi Allah. Kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi wa law ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima. Komi kuɗin mutum ka faɗi gaskiya, karka tuna kuɗin da yake baka. Idan ka faɗi gaskiya wani abu ya same shi zai yanke baka kuɗin nan, zai rabu da kai, ba ruwanka, Allah yana nan. Komi kuɗinsa ka fito ka faɗi gaskiya, komi mulkinsa ka fito ka faɗi gaskiya. Duk abin da zai maka, abin da Allah zai maka yafi. In kana jin tsoro zai maka mummunan abu ne, to in baka yin ba mummunan abin da Allah zai maka yafi nasa. In kana tsoron kar ya hana maka alheri ne, to alherin da Allah zai baka yafi nasa. In yakun ganiyan aw faqiran, ko kuma komi talaucin sa kaje to wannan abun kan haka yake, amma yanzu in na faɗa yanzu ma ga yadda iyalan suke a gadabaice, idan na faɗa an daure shi fa. Ba ruwanka, faɗi dai a daure shi din mana, ai Allah yana gani. Aw faqiran, komi talaucin sa karka ji tausayin sa, ka ki faɗin gaskiya. Komi sarautar sa karka ji tsoron sa, komi kudin sa karka ji tsoron sa, komi zamuwansa abin tausayi karka ji tausayin sa, faɗi gaskiya ka ce haka aka yi. Fallahu awla bihima, Allah ya fi maka mai mulki, mai kuɗi ko matalauci abin tausayi. Allah ya fi maka waɗannan, ya fi maka duk waɗanda ma aka ambata. Fallahu awla bihima yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Ya ku mu'mina ina kiran ku, inji Allah yana kiran mu. Fala tattabi'ul hawa, kar ku yadda ku bi son zuciya, kar ku yadda ku bi son zuciya, ku kaucewa hanyar gaskiya. Fala tattabi'ul hawa fa yudillaka an sabilillah, innal ladhina yudillu an sabilillah lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisabi. Duk wanda ya bi son zuciya zai raba shi da adalci, zai raba shi da gaskiya, zai kai shi wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi gaskiya, annabi yake cewa ku yi gaskiya. Abin da yake ce mana, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yatarra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Wa iyyakum wal kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kazzaba. Ni dai abin da na maku gaskiya. Mutum yana yin gaskiya, yana aikata gaskiya, yana kirdadon gaskiya, har gaskiyan nan ta zame masa hanyar da zai taka ta jawo masa duk hanyoyin alheri, ta mai da su hanya guda ɗaya ta gaskiyar. Wannan hanyar ta kai shi har zuwa ga aljanna. Ba zai gushe ba yana yin gaskiya, yana kirdadon gaskiya, har a rubuta sunansa wurin Allah, wane bawa na mai gaskiya. Tun Allah ya riga ya rubuta wannan, ko maƙiyinka idan aka ce ka faɗi magana sai tambaya, a bakinsa ka ji wannan maganar kuwa ko wani ne? A bakinsa na ji, baka da baka to ko da yake ga yadda yake da, amma in ya faɗi magana kam da kyar za a samu ƙarya cikin maganarsa. Ko makiyinka zai faɗi haka. In kuma ka ɗauki ƙaryar da annabi ya hana ɗin, ku rabu da ƙarya, ƙarya za ta haɗa maka duk hanyoyin sharri, ta ɗora ka kan hanya guda ɗaya ta sharri har cikin wuta. Mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya, yana kirdaron ƙarya, har a rubuta shi wane maƙaryaci a wurin Allah. Da an riga rubuta ka wane maƙaryaci a wurin Allah din nan, komi son ka da mutum yake yi. Da ka faɗi gaskiya, da ka faɗi magana, sai ce shi din ne ya faɗa maka baka da baka shi ya faɗa, to ba a zane ba ko irin magana nasa ne ko kuma gaskiya ce. Bai yadda ba kenan. Saboda Allah ya riga ya rubuta shi makareci a wurin Allah. Komai son ka da mutane suke yi, sunanka makareci a wurin su, tunda yake sunanka makareci a wurin Allah. Ko komai kinka da suke yi, inda Allah ya rubuta ga wani mai gaskiya, to dole su ce kai mai gaskiya din ne ko suna kinka. Allah ya riga ya rubuta haka. Saboda haka jama'a mu kokari mu rike gaskiya, mu kokari mu nisanci ƙarya. Gaskiya take jawo dukkan alheri ta mai da hanya guda ɗaya. Ƙarya ita ke jawo dukkan hanyar sharri ta mai da hanya guda ɗaya har zuwa wuta. Allah ya kiyaye mu. Wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ni ina son addininka, amma ina da halulluka da addininka baya so, ni ko ba zan iya bare su ba. Ya ce faɗi in ji, ce ni dai ɓarawo ne, ba zan iya bare sata ba. Ni ko mai neman mata ne, ba zan iya bare neman mata ba. Ni ko mai shan giya ne, ba zan iya bare shan giya ba. Ni ko makareci ne, ba zan iya bare karya ba.
an ce addinin ka ba son waɗannan, ni ko ina son addinin ka. Yace to in nace ka bar guda ɗaya za ka iya bari? Yace to ɗaya kam zan yi ƙoƙari. To ka bar ƙarya. Sai ya tafi ya je zai yi sata, sai ya ce yanzu fa idan na yi sata annabi ya ji labari zai yanke mini hannu, kuma in aka tambaye na ce ban yi sata ba na yi ƙarya, kuma ne masa alƙawari ba zan yi ƙarya ba, bari dai a haƙura da satan nan. Ya nemo matar da zai lalata da ita, ya je inda za a yi lalatin, an shirya komai da kuma ce yanzu in ne wannan abu in labari ya samu manzon Allah zai hukunta ni, in kuma ya tambaye ni na yi ko ban yi ba, na riga na yi masa alƙawari ba zan yi ƙarya ba, in kuma na furta da bakina zai hukunta ni, bari dai a rabu da wannan matar. Sannan ya je zai sha giya, ita ma ya ajiye giyar a gabansa zai sha, sai ya tuna yanzu in na sha labari ya samu manzon Allah zai min hukunci, idan aka tambaye na yi to za a yi min hukunci, in nace ban yi ba na yi ƙarya, na yi masa alƙari ko ba zan yi ƙarya ba. Duk da shi sai Allah ya warkar da shi, duk ciwon sa ya warke saboda wannan magani guda ɗaya na rabuwa da ƙarya da kama gaskiya. Ya je wajen manzo Allah, da ganin sa manzo Allah sai ya yi dariya, shi ma sai ya yi dariya, ce manzo Allah babban likita ka bani magani ɗaya warkar da dukkan ciwo na. Wallahi jawabu rike gaskiya da adalci, rashin gaskiya da rashin adalci shi ya bata mana Najeriya. Wallahi rashin gaskiya da rashin adalci shi ya bata mana Najeriya. Da za mu rike gaskiya mu rike adalci, wallahi da kasar mu ta yi kyau. Kuna ganin waɗanda ba musulmi ba kasashen su saboda gaskiya da adalci wanda ba hada ma da musulunci ba, ga yadda kasashen suke, balle mu in muka rike gaskiya da adalci muka hada da musulunci. Sai ubangiji yana cewa fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kar ku bi son zuciya balle ku kauce wa gaskiya da adalci. Wa in taru aw tu'ridu, in ku karkacewa gaskiya aw tu'ridu ko ku kauda kai ga barin gaskiya, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira, Allah yana sane da abin da kuke aikatawa ba za a boye masa ba. Lokacin da karanta wani bature wannan aya cewa ku tashi tsaye ku ba da shaida da adalci akan gaskiya ko akan ku ko akan iyayenku ko akan ƴan uwanku ko akan danginku ko akan basarake mai kudi ko akan matalauci, kowa ku yi gaskiya. Bature yace wannan karatun yana cikin musuluncin ku, kace yana ciki, me yasa ba ku yin sa? Me yasa ko ba haka kuke yi ba? Wannan abu yana cikin musuluncin ku, aka ce gashi nan Allah ne ya faɗa, annabi mu ya zo da shi, to me yasa ba ku yi? Sannan aka sake karanta masa wata ayar kuma, ya kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist, ta cikin suratul maida, shi ma yace haka. Saboda haka da mun bi musulunci yadda ya shimfiɗa mana, idan ka ce ina yi gaskiyar me zan ci, Allah yana nan ya ce maka shine mai sama shine mai ƙasa mai komai mai kowa, in ka koma wajen sai ka rasa abinci? Kace in yayi gaskiyar hanyar samun kuɗi na ne, to Allah yana nan, ka yi gaskiyar mana, Allah zai buɗa maka hanyar samun kuɗi ta gaskiyar yadda ba za ka cutu ba. Haka mulkin naka, domin idan mutum ya bar abu saboda tsoron Allah, abu ne kana son sa a zuciyarka amma sai ka sabi Allah ka samu abin, sai ka bari saboda Allah, to Allah ya yi alƙawari zai baka abin a cikin hanya ta halal ba tare da dadewa ba. Wani mutum a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya matsu da daddare da yunwa, sai ya fita, ya ji annabi ya ce duk wanda ya bar abun da ransa yake so a cikin haramun, Allah zai ba shi a cikin halal. Ya rike wannan, ya je ya shiga ɗakin wata neman abinci,
sai ya tadda abinci sai ya tuna sata ne, in yayi sata ba kyau, to zai kokari zai fita sai ya shafa sai ya samu gado da mace mai laushi sai ce wannan kan ba zai batta ba. Nan ma sai ya tuna haramcin abun, annabi ya ce in mutum ya bar abu cikin haramun Allah zai bashi cikin halal, ita ma ya batta. Zai fita sai ya kicibis da akwatin kuɗi, ya ɗaga ga kuɗi a ciki da akwati, cewa wannan kan ba zan bari ba. Har yanzu sai ya tuna da annabi tun da ya ce in ka bar abu saboda Allah zai baka shi a cikin halal, shi ma dai bari a bar wannan kuɗin ma. Sai ya haƙura ya koma ya kwana. Da gari yawa ya zo fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wata mace ta zo fada ta tsaya gaban manzon Allah ta ce ya rasulullahi, tun da mijina ya rasu na alƙawari ba zan yi aure ba, amma zamani ya ɓaci, yanzu kan ka taimake ni kai mini aure da wanda daga cikin sahabban ka. Jiya ba don Allah ya min taimako ba, wani ƙato ya shiga ya lalube ni akan gadona, ba don Allah ya kiyaye ni ba da duk abin da mai muni da ya faru da ni. Saboda haka Allah ya kiyaye ni da jiya ba abin da ya faru, amma ina jin tsoron irin wannan abu, ka sama mini wanda za ka ɗaura mini aure da shi. To shi kenan sai annabi ya ce jama'a akwai wanda yake bukatar wannan matar. Mutumin nan naje ce gani ya rasulullahi. Ya ɗaura musu aure, shi kenan sai kuka koma gida da gidan da matar da akwatin kuɗin da gadon da komai ma ya zama nasa a cikin wallahi kowa ya daure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imani akwai na farilla, idan ka yi